jana'izar murgayya Saratu gida da wato Daso kenan a yammacin wannan rana ta talata da misalin karfe 4 na yammaci a fadar mai martaba sarkin Kano. Inda kamar yadda kuke gani sarkin Kano Alhaji Aminu Ado yana ɗaya daga cikin wanda suka sallaci gawar tata da yammacin wannan rana. Da maraicen wannan rana ta talata ne dai labarin rasuwar murgayya Daso Saratu gida da ya bazu bayan tabbatar da rasuwar tata da 'yan uwanta suka yi. Inda kamar yadda kuke gani aka yi jana'izar ta wanda yanzu aka tuni 'yan uwa da abokan arziki suke ci gaba da alhini tare da addu'ar Allah ya ji kanta da rahama. An zama kamar ɗan uwa zama ciki ɗaya ana tare ko da yaushe da daɗi ma da wani suna da ciki ɗaya muke da wata duniya inda na ce na san ana ce za ta ce ba ballan ko a bacci na tafi gida sunan da za su fara duk duniya ita ke da mu so kaga kuwa ba za su samu ubangiji Allah ya kyautar mu shi ne Allah ya sa Allah ya sa waɗanda Allah ya yanta ya gafarta wa cikin wannan Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya rubuta sunan su waɗanda zai yanta ya sa su ina kai ta tura min Allah ya raya san talakawa mai san sadaka da kuma san marayu Allah kullum babu abin da take irin aikin Allah mun karba Allah ka yafe mata Allah ka sata mata Allah ka sata mata mutum ne kirki wanda ba za a iya kamanta irin yadda muka yi rashin ta ba kuma ta mutu a baki da azumi a bakin ta Allah ya yafe mata zai kamar da kuke gani an dauko ga wata ne domin yi mata sallar jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Kamar da kuke gani isowar mai martaba su ke Kano kenan da shi Aminu Ado Bayero wanda da isowarsa ne za a gudanar da ita wannan sallar jana'iza kenan da barga ya zarto da da kuke gani a gabatar da sunan jana'iza ta zaɓen da wato ta kamsa da su wanda yanzu aka abi da mabata ne domin binne ta domin da abin musulunci ta na daki. wani babban rashi sa baki da Allah kuwa ya riga sun matar da mu
kamar yadda kuka gani wani bangare kenan na jana'izar tata wanda tun aka kai ta makwancinta a makabartar dan doro bayan yi mata sallah. Tuni da al'umma ke ci gaba da aikewa da sakon jaje da kuma sakon fatan samun ramar ubangiji. Saratu Gida da dai ta kasance uwa a masana'antar Kannywood wanda ta shafe tsawon shekaru a cikin masana'antar, kazalika aka yi mata shaidar zaman lafiya da kowa a masana'antar har ma da wajen masana'antar kamar yadda idan ku yake gane muku, wanda kuma ta rasu da maraicen wannan ranar ba tare da yin wata cuta ko jinya ba kamar yadda 'yan uwanta suka tabbatar. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.